Abinda Allahu ya nufa mutum ba za ya canza shi ba. Masoya so ne zama ɗaya, ƙauna kala ɗaya. Abdul da Aisha soyayya ta zama garkuwa. Sannan ka ba su soyayya ta zamto kala ɗaya, har ma wa'in suke jan haushi a zaman wasu guri ɗaya. Sun manta rabbana abin da ya bawa ba zai raba shi ba. Abdul da Aisha, Abdul da Aisha, ba shi ruwa ya sha, ba shi ruwa ya sha. Taka a hankali Aisha gindiya, mai kyau da kwalliya, mai kyau da kwalliya. Yau dai zuma ta kauna kullasa, nan gani nan bari, alƙawari da junan ku kun rike har zuwa kabari. Allahu ne ya samu ku so na juna, babatun mai shiri. Kun rike addu'a kun yi sallah, kun wuce mai sharri. Gana na Aisha ga Abdul kun ja alƙawari, na tabbata zuma dai gun zaki ta wuce sukari. Abdul da na Aisha kenan, kun ja alƙawarin junan nan, wanda ba su yin rigiman nan mata suke siyo auren nan. Siraya sinar manzan nan, dan Amina mai hasken nan, sun nufo cikin hanyar nan wacce ke da tasirin nan. Na gani masoya ne hakikanin gaskiya, shi na gani ba su nuna wariya, sannan ba su gulma ba sa can wani. Kun ji zantukan kirki waɗanda sun faɗa suna kishin ɗan wani, to nasiha za na miki. Addu'a ki zam kamawa, dare da rana ki ta tayowa. Abdul na kiki kamawa, auren kuma azam ɗaurawa. Wata rana sai ku zam tarewa. Aure na dole ba riba ba, aure na dole bai dace ba, aure na dole ma ya jimawa, aure na dole bai dacewa ba. Daure kuma ta wanda take so, kai ma a baka wacce kake so, sai ta daure ka da soso. Ƙauna ciki na rai ta yi kwanso. Abdul da Aisha 'yan albarka, wallahi kun wuce 'ya'yan kuka. A zamana ku ba zancen kuka, ku yi aure hakan shi kenan. Idan miji ya zama sirri ne, ke da shi ku zama ango ne da amarya. Sunan ku yanzu zan sanyawa, ƙawaye na Aisha kenan, ƙawaye na Aisha. Asiya ina gaida ke, Samira ina gaida ke, aboki ina gaida ka, abokin Abdul gaida ka, Jamilu ne ina gaida ka. Mai gida na Abdul kenan, mai gida ina gaida ka. Shamsu Allah kare ka, Shamsu Allah kare ka. Abdul magariya alkhairi ne, Abdul magariya alkhairi ne. Angon na Aisha kenan, in Allah ya yarda, idan Allah ya yarda.